yaya za ka ɗauki abin da za ka bai wa Allah kuma ka bashi wanda yake da aibi? Ka dubi abu mai kyau wanda ka fi so ka bai wa Allah. Magana. Alhaji Garba Sunusi ɗan tata na gidan mai MRS da ke titin Ala Aqilu a jihar Kaduna ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin fi sabilillah. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Suna na Isa Abdullahi Adarkake. To ita wannan dabbobi da muka yi bayani za a yanka, to sai mu dubi lafiyar dabbar. Dabbar nan baka ita aka yi kyauta aka kawo maka har gida wadda za ka yanka layya, ko kai ka je saye? To in kai ka je saye, ka sa idanunka da kyau ka duba mai kitse, mai nama, ƙosasshiya, kuma ta zama lafiyayya. In rago ne ƙahon shi bai kare ba, kuma ka duba ya yi tafiya babu tafiya, wannan dabba babu tafiya, tana gurgunta. Kuma ka dubi bindinta bai gutsure ba, ka dubi kunnanta bai gutsure ba, ka dubi kunnanta bai tsage ba, ka dubi ƙahonta baya jini, ka dubi tafiyarta ba gurguwa ba ce, ka dubi ta ba mai ido ɗaya ba ce, sannan ba busassa ba ce wanda ba ta da mai. To cikin waɗannan abubuwa da na gaya maka dukkan aibi ne. Duk wanda ka samu ɗaya daga cikin waɗannan da na lissafa maka, to kar ka saya. In kuma kawo maka dabba aka yi, sai ka duba sai ka ga tana da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa da na faɗi, to ɗaukatar da wuri ka je ka saida. In ka saida sai ka siyo ko wata ta ƙasa da ita ko ta sama da ita, ko za ka yi ciko ne, in baka da kuɗin ciko ka sai ta ƙasa da ita, sai ka zo ka yanka mai lafiyayya mai irinta. Amma kar ka yadda ka yanka dabba mai aibi, kowane irin aibi ne, kar ka yadda ka yanka dabba da shi ta layya. A'a, yaya za ka ɗauki abin da za ka bai wa Allah kuma ka bashi wanda yake da aibi? Lahali Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Ka dubi abu mai kyau wanda ka fi so ka bai wa Allah. Saboda menene? Naman nan shi ake dubawa. Naman nan shi ake dubawa, da kuma lafiyar dabbar. Lafiyar dabba shi zai baka nama mai daɗi. To duk wata dabba wacce take ta aibi, a nisanci yanka ta, a nisanci yanka ta. In kuma aka yanka to babu layyar. Sannan wajen kayarwa ɗin akwai matsala. In kai za ka kayar wajen yanka ɗin, to ka kayar a hankali. In ka mai aiki ka kira zai kayar, ka nuna mashi ya kayar a hankali, domin wajen kayarwa ɗin na in ta karye ko ƙaho ya karye ko ta ji rauni, to ta tashi daga dabban layyafa, sai dai aje a sake wata. Domin so da yawa wani kawai in ya daga can ma zai ce kawai aje a yanka ko baya nan, ba tare da ya sa wasu sharuɗa ba. Akwai gyara, akwai gyara. Don Allah, don san annabi Muhammad, malamanmu ku fito ku yi ma bayan Allah mabiya, ku yi masu bayani na shari'ar musulunci irin wannan. Idan aka kada dabbar, ka zo da kanka kai mai dabbar, ka zo ka yi bismillah, bismillah, Allahu akbar, ka yanka da niyyar zuciyarka, da niyyar wannan ragon layya ne. Bismillah, Allahu akbar, tare da niyyar wannan ragon na layya ne. Shi ake so, layyarka ta cika. Idan aka yanka ɗayan biyun uku,
ko dai nan take ka ɗauki ragon gaba ɗaya ka kyautar, ko feɗe shi ba a yi ba, ka samu dama ka yi haka. Ko kuma ka canja abinka gaba ɗaya, ko kuma a heɗe maka abinka ka kasa naman kashi 3, ka ci kashi 1, ka yi sadaka da kashi 1, ka yi kyauta da kashi 1. Amma fa ka sani wanda ka bada kyauta ya fi lada da wanda ka bada sadaka. Sannan wannan da zai yanka ragon ɗanka ne? Ko mahauci ne za ka kira ya zo ya yanka maka ya gyara maka naman ragon? Idan mahauci ne ka kira, to na ma akwai matsala. Kafin ya taba ragon nan bayan an yanka, ko kuma kafin a yanka ku yi jinga. Nawa za ka yanka man ragon nan? Ka kada ragon nan, ni zan yanka abuna. Ku yi jinga, nawa za baka ka feɗe ka gyara mani nama na. Ku yi jinga. In ya ce ba za a yi jinga ba, ka kyale shi, ka nemo wani. In ko ya yadda a yi jinga, to a yi jinga, ka san nawa za ka biya shi, 5,000 ne, 10,000 ne, ka sa abin da za ka bi. In ya gama, sai ka ɗauki 10,000 shi ka ba shi. Uɗul ajira haƙahu ƙabala an ya jiffa arƙuhu, wanda ka sa shi aiki ka ba shi haƙƙin shi tun kafin gumin shi ya bushe, ka biya shi. In ka ga dama, tun da ka biya shi, sai ka ɗebo wani abu daga cikin naman ragon, sai ka ba shi, sai ka ce wannan sadaka ne ko kuma na baka kyauta ne. Me yasa aka ce shari'a ta ce ai haka? Idan ya ɗebi naman ragon nan ba tare da kun yi wannan ƙa'ida ta shari'a ba, idan ya ɗebi naman ragon nan da sunan ladan aikin shi, to ragonka ya tashi daga layya. Duk abin da ya ɗauka, kashin tumbin ya ɗauka, kai ya ɗauka, fata ya ɗauka, wani nama ya ɗiba da sunan ladan aikin shi a cikin wannan rago, to ka tashi ka ci nama ne kawai, amma ladan layya ta faɗi daga gare ka. Domin ita layya wala yuba'u shay'un min al-udhiyya, komi ba a fitarwa daga cikinta da sunan ladan aiki. Saboda haka kaga nan ma in ka kira mai fiɗa, to sai ka sa ido. Amma in ya sata ne baka sani ba fa, to wannan baka da laifi, laifi yana akan shi, layyaka tana nan. Don Allah, don san annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makarantar da mutane irin wannan. Allah sa mu gane, Allah sa mu gyara, walhamdulillahi rabbil alamin. Alhaji Garba Sunusi ɗantata na gidan mai MRS da ke titin Ala Aqilu a jihar Kaduna ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin Fi Sabilillah.